tallafi, kuskure ne da yi ko bugu na ake. Akan kina shan wuya har ana min tsiya, ni kwanai tirjiya zanaura ayi. San kiya mamaye har zuciya kewaye, ba na yin waiwayan watanki ba da izinin ki ba. Babu tambaye bai minni daɗi ba, babu jin kunya akan kina shirya, sana sa gwiwoyi a ƙasa ne ba. Kaunar kina saba cikin ta na riba, babu kankan ba ga san ki yayi dan ba. Shi fa soyayya da ya bi kan hanya, baya jin kunya bai kyala kowa ba. Ko gida na fada ni masoyinki ne, ko ina za na je ne sai da hotonki ne. Ba ni yanke alaƙar mu sai da darki ne, ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne. Na ji daɗin soyayya ke kika saba mini, duk kalaman da nake yi yau ke kika koya mini. Ban ga murta dalilin ki ba a gashi kin sauya mini, kin yi nisa gare ni da san ki dai kin kamar ni. Na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni, ba ki ma so ki gani, kin yi fushi kin tsane ni. Da ki fartan dalili kafin ki kauce gare ni, ko kimin dan misalin da zai fahimtar gare ni. Ki bar nan ne kadai kin ce da ni babu hanya, da ki dawo gare ni dan Allah in ji daɗi na sauya. Ni ki dawo gare ni, daure ki dawo gare ni, ba fa laifi na bane rayuwar zaki duba.